ku. Ya yi da masu namina yau ma mun dawo da cigaba da shawara kuma da gudunmawa. Matsala ta biyu ta ƙara bayyana ga dukkan namiji, rashin ƙarfi, saurin kawowa wacce mu'amala ta aure. To in Allah ya da ka jarraba wannan. Abin da mutane ba su fahimta ba, saɓanin kawo fa'idodi daban-daban yana da alaƙa gare mu kuma yana da alaƙa daga gare ku. Saboda jinin wannan daban, jinin wannan daban, jinin wannan daban. Zai iya in baka na wannan fa'idar ta yi maka, zai iya shi ba ta masa ba sai watan da aka ba ta yi masa. Shi hikimar dukkanin wanda aka faɗa ka samu biro takarda ka rubuta ka ajiye. In ka jarraba wannan mutum ba sai ka jarraba wanda ba ba. Sai biya kuma tsarin da sai ka fara shan magani za a gane akwai su a jikinka suke ɓullowa ɗaya bayan ɗaya. Da fatan dai abin haka yake. To kun cika wasu hoto ni na tare da mu ne da kun ba da shawara a kai akan matsalar da mutane ake samu a wajensu. Wani ta cewa ya haɗa kaza bai masa ba. Kuma ana samun illa ga wajen mutane, abin da za a faɗa maka daban, abin da za ka haɗa kuma shi ma daban. Ka gani? Wannan kuma duk matsalar mace da ƙarancin sani ko kuma ka haɗa abin da ba hakan ba. Shine hikimar tamu ka bibiye mu ta manhajar WhatsApp yi magana da kai ko ka kira mu kai tsaye. To wannan hanya ce ta musara kamar saka mu duk inda suke. Za su bibiye mu ta fannin ta manhajar WhatsApp custom text message daga mu ce su kira. Don haka yana iya faruwa saboda sa'in da aka samu lambar mu ba ta shiga ba saboda halin uzurarka na rayuwa. To me haƙuri da juna a cigaba kuma da abin da kuke yi na ƙoƙarin like da share da subscribe a wannan channel ta mu mai albarka. Abin da ke tare da ku yau wannan fa'ida ita ce fa'ida ta ƙara ƙarfi da rahin saurin kawowa wanda ka jima kana mu'amala da iyalinka ta wajen takewar aure. To abin za ka nema dukkanin nan kowa ya san kankana, na biyu kuma ka san citta, na kuma ka san kanamfari. To misali in ka samu kankana, na ba da kan ka samu kanamfari, ka samu kamar cokali, ba rabin babban cokali, ka samu ƙaramin kwali sai ka zuba shi ka tabbatar ya jika tsawon awa 24 hours. Citta ba ka sami kamar rabin cokali ka zuba cikin kanamfari in ka bar shi ya jika kusan awa 12 tun da safe har zuwa la'asar ko kuma har zuwa magriba. Sannan ka samu kankana ɗinka. In ka samu kankanar kan nan ka samu madaidaiciya kan nan sai ka sa ta blender sai a gauraya ta diluting ɗin shi. In ta gaurayu ka tabbatar ta gaurayu. In ta gaurayu sai ka ɗauko wannan kanamfarin da citta da ka jiƙa shi nan kusa rabin awa sai ka zuba ciki sai ka gauraya. Misali ka ga dama ita kankana ruwan ci ka da blender da ta gaurayu sai ka tace shi sai ka samu zuma misalin cokali biyu sai ka zuba ciki sai ka gauraya. Bai wuce sauran rabin awa ka kwanta bacci ba ko kuma ba tare ba. Saboda shi wannan emergency ne shi kana sha daji ba zai wuce rabin awa ba zai fara aiki a jikinka. Za ka ji ƙarfin jikinka ya canza, za ka ji kuzarinka ya canza, za ka ji duk alamu daban-daban. Saboda shi yana sirri shi ma yana da kyau sosai. Da fatan 'yan uwa sun ji abin da muka faɗa. Muna sai ƙoƙari su jarraba wannan fa'ida ɗin. To in kuwa wannan ka sha daga lokacin ma jikinka ya fara baka saboda yau fa na musamman ne. Mai hikimarsa yana ƙara ƙarfin gaba sannan kuma yana hana saurin kawowa. Babban sirri ne majarabi a jarraba shi. Fatan kun ji inda za a yi haɗa sannan kuma bayan ka haɗa kai ba mu bata ka sadaka wajenka. Kai ma like ka mana share ɗin birki na iya shirya na birge ka kai share sauran group ɗin nan wa musulmi. Sannan kai mana subscribe kuma su bi mana page mana Facebook sai followers ɗin page ɗin zai taimaka cewa da ƙoƙarin ba mu fa'ida da izinin Allah. Ina gaba mu tsawaita ba nan dakata. Da wannan kamar su ba ta dama su ke number mu ko su yi ta manhajar WhatsApp. Don haka yana kan iya yiwuwa sannan muna bayyana mutane haƙuri da yanayin uzurka suke mana yawa.
fatan kowa ya ji abin zai kuma ya kokari a jaraba. Ina ga da mu dakata karamanta da yana Ibrahim salati da shiya da subscribe. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim.